na kalubalanci sanata Hanga da ya je majalisa sai ya gabatar da kuduri akan a review din wannan dokar bai ba banda wannan ga dokar haraji din nan wata ce mai yan kasa dan zani mai wayar daurawa mu ganshi ya kalubalanci abun kamar yadda muka ga sanata Muhammad Ali Indimi wakilin Barna ta Kudu amma ba mu ganshi ba ya bige da raba likafani duk da dai ba mu san ina aka kai na gwala ba ya bige da bada yan tsaki yanzu an ce wai ko kifi ke bawa ko menene da farko ina jajantawa al'ummar jihar Kano baran ma Kano ta tsakiya domin a kunshin majalisa ta 10 a shi aka yi asarar wakilci domin shi aikin dan majalisa yin doka ne duk da ita Najeriya muna farcin free choice of government ne akwai federal government akwai state government akwai local government misali sanata mai ci ya je majalisa ya taba zuwa majalisa a shekara ta 2003 a wannan lokacin al'umma shaida ne akwai doka ta onshore offshore da aka kawo wanda a ka'ida ta duniya tattalin arziki na cikin teku na ƙasa ne gaba daya amma a wannan lokacin ma an kulle ma majalisar ƙarshe aka buɗe majalisa duk da ana hutu da azumi aka zo nan doka aka yaba mata hannu a lokacin shugaban ƙasa na lokacin Chief Olusegun Matiyu Arema Obasanjo sai da zai samu manya a garin nan yace kar a bar dokar nan ta wuce domin in ta wuce za ta cinye bai aka yi ta wuce san zuciya ƙarshe majalisa ta lokacin suka yi amfani da damar sun da akwai wa'adin da in doka ta kai shugaban ƙasa in bai sa mata hannu ba su kawai ta ma zama doka. To me alakar wancan da kuma sanatan tsakiyar? Yana majalisar a lokacin. Da ya zo a wannan lokacin ai kamata ya kalubalanci wannan abu. To da ƙarshe illar wannan abun ka ɗauki Akwa Ibom rijiyar man fetur guda ɗaya suke ita a doron ƙasa. Amma sakamakon an halatta musu wannan na cikin tekun abin da suke karɓa daga akushin tarayya ya fi na North East gaba ɗaya. Gwamnati suka tafi kotu ƙarshe abin ya zama wani abu daban. Sannan tsautsayi da ya da shi a wannan shekara ta 2023 to ai ya wanke kansa yanzu da me ya wanke kansa akwai doka da aka yi PIA Petroleum Industry Act wannan dokar ita ce genesis na duk wannan tashin goron zaben man fetur din na kalubalanci sanata Hanga da ya je majalisa sai ya gabatar da kuduri akan a review din wannan dokar bai ba banda wannan ga dokar haraji din nan wata ce mai yan kasa dan zani mai wayar daurawa mu ganshi ya kalubalanci abun kamar yadda muka ga sanata Muhammad Ali Indimi wakilin Barna ta Kudu amma ba mu ganshi ba ya bige da raba likafani duk da dai ba mu san ina aka kai na gwala ba ya bige da bada yan tsaki yanzu an ce wai ko kifi ke bawa ko menene ai shi wakilcin Hanga dama idan kana jin kaddara ga dan gari ganganci gaba rashin sani ga tsohuwa a fitar rabo wannan shine wai jagora duk abubuwan da Hanga yake basu idan ka ba na farko na kalubalanci Hanga ko da yake raba sana'o'in nan wani keji ne da wasu kaji wasu karmasassun kaji ne matsalar mutane wannan shine da hanau ba gara manau ba a wannan kujera an yi asararta ai malam Amir ko Ado Gwanja kace shi zai wakilci Kano Central ba za a yi wannan abin da ake ka san shi ne zai ce har sama mata